Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Baba, menene sunanka? Sunana Abubakar Isa Mai Goro. Masha Allah. A wanne anguwa? Unguwan Tera. Anguwan Tera. Na'am. Kai ne wadda ka samu shiga cikin gidauniyar da dan mai fada ya bayar na ainihin tallafin tiyata a Dr. Idi? Ni ne. Masha Allah. To ranka dai wani irin addu'an alkhairi za ka yi wannan bawan Allah? Wannan bawan Allah sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya taimake shi ya ba shi ci gaba cikin harkokinsa. Amin. Mun kuma gode da abin da ya mana. Allah saka da alheri. Amin. Godiya muke yi in Allah ya yarda dan mai fada kaman a kunnen sa ka isar da wannan addu'a. Kuma da Allah. Ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa don mutumin da ya aikata muku wani abu, to ku isar masa da cewa jazakumullahu khairan, Allah ya saka masa da alkhairi. Masha Allah. To muna godiya dan mai fada kaman ya ji wannan. Allah ubangiji ya ƙara wa dan mai fada dafawa ya rika masa. Amin madalla. Muna godiya. Mun gode. Amin. Allah saka da. Menene kace sunanka? Sunana Abubakar Isa Mai Goro. Masha Allah. Godiya muke yi.